Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya. Na yi wannan bidiyon ne zan isar da saƙona zuwa ga Rahama Sadau akan abin da ya faru a kanta. Gaskiya Rahama Sadau abin da kika yi bai kyauta ba. Duk wani musulmi mai kishin musulunci na duniya tabbas abin da kika yi zai so sa masa rai zai kuma taɓa masa ransa. Gaskiya bai kyauta ba. A cire ma abin kin yi nadama. Amma gaskiya idan kika duba yanayin shigar da kika yi ma addinin musulunci biyar da ki irin wannan shigar ba matsayin ki da yar musulmai. Abin da kika bai kyauta ba har kika jawo aka yi batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda muke cin darajarsa wanda ba dan shi ba da yanzu babu kowa ma a duniyan nan. Wanda ba dan roƙon da imana ba. Iya abubuwan da ake aikata a duniya da tana babu kowa a duniyan nan. Ki gyara. Ni na isar da wani saƙon da ina faɗakarwa akan cewa mai san irin wannan abin ma ko mace ko namiji dan Allah ya gyara wannan ba ɗabi'a